Hadiza. Wa alaikum salam. Hadiza ana fandama rana. Mai gida kai ne? Wallahi ni. Sani da zuwa. Yau ɗauko abin zama Hadiza. Ɗauko abin zama. Kai. Ana fandama rana. Sani da zuwa mai gida. Gaskiya ka tako rana mai gida. Yawwa. Mai gida bismillah ga guri zauna. Hawwa. Mai gida na kaina. Hadiza ta. Ka shawara. Ga wata Mai gida na kaina mai gida Allah na. sarki Hadiza. Gaskiya ne mai gida na. Ka shawo fara. Gaskiya mai gida. Wai yanzu haka ake zama da cin amana? A'a. Wai mata Hashimu an ce ita da Hashimu auren ya rabu. Ta ci amanarsa. Matan Hamza take iban abinci tana zuwa tana saida. Na ce tabbas ni nayi dace. Hadiza ta rike min amana kaf hannu bibbiyu ko ba haka bane? Gaskiya ne mai gida. Ko ba ki rike min amana ba? Na rike mai gida. Kuma duk inda na je duk duniya. Wannan kuma wane ne? Wannan dan takuran ne, Gibson ne. Takura maka ne. Aha. Ina baki labari Hadiza. Ina ji na mai gida. Kin ga wannan zakaran? Wannan zakaran sai mun yanka shi. A mai gida zakara kuma tun da kace za a yanka shi ba dole ya dame ka ba? Mai gida ka ɗauka. Kai zo alkhairi ne ka san murna ne sai da muke ciki yanzu a ra'a. Saboda ya gan na shigo ne. Ko mafita za mu samu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam na tsohuwa. Gibson ne yake magana. Ya akai. Ina so in ce maka na yi amfani da matarka da safe. Sannan da rana ma na yi amfani da ita ban gaya ma ba. Ka ce me? Yawwa da yamma kuma zan zo ni ma in yi amfani da ita da yamma. Mai gida lafiya kuma naga duk kana bu kana canzawa mai gida lafiya? Kuɗi ya ce zai bamu ko? Gida ka gaya mun ma. Kai! Kuɗi sun zo. Sun samu mai gida. Kai! Lafiya mai gida. Kai! Jin daɗin kuɗin ne mai gida lafiya? Gaskiya. Kai inna lillahi. Na haɗa rigima a gidan na tsohuwa. Kai wai me yake faruwa ne? Dukanta za ka yi? Kana warewa kamar wani namiji? Ya za ka zo ka kama yarinya kana dukanta ne? Me yake faruwa ne? Sawulaka tukunna, sawulaka ban yadda da kai ba. Da za abin da ya sa na kira ka. A'a, da ya ka saurare ni. Da za abin da ya sa na kira ka. Ina so in gaya maka cewa maganar da ne maka ɗazu kuskure na yi. Ina so in ce maka na yi amfani da motar ka. Bari a hakan bane kuke ta wannan bala'in tashi hankalin ba ko? Kai za ka bashi kuɗi bana har ina munna ina tsalle ina dara a gidan nan. A'a ba magana kuɗi muka yi da shi ba motar shi ne na ara. Shi ne na Shi ne fa sanadiyar da yake ta jibga ta fa ban san hawa ba ban san sauka ba fa. Ina zuwa. Sufil da baka na yi na ce na yi amfani da matarsa ina so in ce na yi amfani da motarsa. Kin ji abin da ya sa? Daman ba kiran shi kai dan muna sa rai da kuɗi ba kace za ka bashi kuɗi ba har ina tsalle ina dana. A'a kai bala.